Babban jigon APC a jihar Kano kuma tsohon kwamishina mai faɗa a ji ya bayyana abin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje zai fara yi idan ya zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Haka zalika, jigon na APC ɗin kuma tsohon minista ya faɗi abin da Ganduje zai yi wa Kwankwaso da muƙarrabansa da zarar ya zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. A gefe ɗaya kuma, sabon gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida, ya kawo babban cikas a zaman sauraron ƙarar gwamnan Kano da ake gudanarwa. Wanda dalilin hakan ya janyo kotu ta ba da wani umarni, ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun waɗannan labarai guda biyu da muke ɗauke da su. Haka zalika, tashar Gaskiya 24 za ta rinka kawo muku labarai ne na gaskiya kuma sahihai wanda babu ƙarya a cikinsu. Ku daure ku ci gaba da bin tashar Gaskiya 24 sannu a hankali domin samun gamsassu da kuma cikakkun labaran siyasa a faɗin ƙasar nan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take ka sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Tsohon kwamishina a jihar Kano ya yi magana mai jan hankali inda ya bayyana abin da Ganduje zai yi idan ya zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Haka zalika, jigon na APC ɗin kuma tsohon minista ya bayyana abin da Ganduje zai yi wa Kwankwaso da muƙarrabansa da zarar ya zama shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina na Kano, ya bayyana cewa Ganduje zai fara ne da karɓar mutane zuwa jam'iyyar ta APC. Musa Iliyasu Kwankwason ya ci gaba da cewa daga cikin mutanen da Gandujen zai karɓa akwai Kwankwaso da kuma 'yan jam'iyyarsa, wanda Musa Iliyasun ya bayyana cewa Gandujen zai karɓe su da zarar ya zama shugaban jam'iyyar ta APC. Tsohon kwamishinan raya karkara da birane ta jihar Kano, Musa Iliyasu Kwankwaso, shi ne ya bayyana hakan. Musa Iliyasu Kwankwason ya bayyana haka ne a cikin shirin kowane gauta na gidan rediyon Freedom da ke jihar Kano, a yayin da yake tsokaci kan shugabancin APC da ake hasashen baiwa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Musa Iliyasu Kwankwaso ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godwill Akpabio su ne suka yi wa tsohon gwamnan na jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ta yin kujerar shugabancin jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Musa Iliyasu ya kuma ce Ganduje ya karɓi tayin da aka yi masa ba tare da wata gardama ba, har ma sun yi masa fatan alkhairi da fatan samun nasara. Ya ƙara da cewa Ganduje ya yi aiki an gani a Kano. Saboda haka jam'iyyar APC ɗin dole za ta sa ran ganin cewa an naɗa shi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa. Sannan ya ƙara da cewa da zarar an tabbatar da Ganduje a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ta APC, abinda Gandujen zai fara yi shine karɓar mutane zuwa cikin jam'iyyar. Ya ce za su karɓi Kwankwaso zuwa APC da zarar sun karɓi kujerar Abba Gida Gida, wacce ɗan takarar gwamnan Kano a APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke ƙalubalanta. Ya bayyana cewa dama sun san cewa Kwankwaso na yi wa Tinubu aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa. Musa Iliyasu Kwankwason ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan mukamin shugabancin jam'iyyar ta APC da ya nuna yana so a baiwa Ganduje. Ya ce Ganduje da mutanensa sun baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu gudunmuwa a can baya. Musa Iliyasu ya ƙara da cewa hakan shine abin da ya kamata Tinubun ya yi domin rama wa kura aniyarta akan abin da Gandujen ya masa a can baya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na biyu. Sabon gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya kawo babban cikas a zaman sauraron ƙarar da ake yi tsakaninsa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A zaman sauraron ƙarar gwamnan jihar Kano na ranar Juma'a, zaɓaɓɓen gwamnan na Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kawo babban cikas. Cikakken bayani ya bayyana da kuma gamsassun hujjoji akan wannan batu. Yanzu za mu bayyana muku komai. Rashin halartar shaidu guda uku da gwamnan ya shirya gabatarwa ya tsaye da shari'ar a gaban kotu. Tuni dai APC mai shigar da ƙara ta gabatar da shaidu 32 kan zargin da take wa INEC a gaban kotu. Rashin halartar shaidun gwamna Abba Kabir Yusuf a ci gaba da zaman sauraron ƙarar tasu ya kawo tsaiko matuƙa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mai shigar da karar wato APC ta kalubalanci hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC bisa ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan jihar Kano wanda aka gudanar da shi.
Idan za ku iya tuna, gwamna Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar lashe zaben gwamnan jihar Kano, wanda ya gudana a ranar 18 ga watan Maris shekarar 2023 da ƙuri'u mafiya rinjaye, sai dai APC ta roƙi kotu ta ayyana cewa jam'iyyar NNPP ba ta da ɗan takarar gwamna. Saboda babu sunan Abba Gida-Gida a rijistar halittattun mambobin NNPP da ke hannun INEC, har aka yi zaben gwamna aka gama. APC ta shigar da karar INEC Abba Gida-Gida da jam'iyyar NNPP a matsayin waɗanda take tuhuma na ɗaya da na biyu da na uku. Yayin ci gaba da zaman sauraron karar a ranar Juma'a, lauyan Abba Gida-Gida, Theo Fatigum San, ya shaida wa kotu cewa sun tanadi shaidu guda uku da za su gabatar wa kotun, inda lauyan ya fara magana kamar haka: mai girma mai shari'a, muna ba da haƙuri saboda shaidunmu sun samu matsalar jirgin da za su biyo daga Abuja. Muna roƙon a ƙara ba mu lokaci, cewar lauyan Abba Gida-Gidan. Lauyan INEC Emmanuel Osayomi San da kuma lauyan wanda ake tuhuma na uku NNPP John Olusola San ba su yi wata jayayya da buƙatar ƙara ɗage zaman ba. Kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan ya karɓi uzurin, kana ya ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan Yuli, a yau Asabar kenan, inda za a ci gaba da sauraron karar tsakanin bangarorin guda biyu, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC wacce ita ma tana cikin wanda ake ƙara. Zaman zai ci gaba, kuma za a ci gaba da sauraron ƙwararan hujjoji da kuma ƙwararan shaidu daga kowane ɓangare domin samun gaskiyar lamari, tare da ƙoƙarin ganin an bawa mai gaskiya gaskiyarsa, an kuma bawa wanda bai da gaskiya rashin gaskiyarsa, domin kawo ƙarshen shari'ar da ake yi, tare da ƙoƙarin fito da duk wani abu da aka ɓoye shi na rashin gaskiya, domin a tabbatar da adalci a tsakanin mutanen. Idan za ku iya tunawa, APC ta gabatar da shaidu 32 a gaban kotu, yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gaza gabatar da shaida ko guda ɗaya. Kamar yadda jaridar Guardian ta fitar da rahoto, a halin yanzu hankulan mutane da dama a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya ya karkata ne akan shari'ar da ake gudanarwa tsakanin sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida-Gida da ɗan takarar gwamnan APC na jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, inda aka zuba ido a ko'ina don ganin ƙarshen shari'ar da kuma jin irin hukuncin da kotun za ta yanke. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa hihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.